mutanen Kano ke ta yin ƙoƙari a san jami'a don a san alheri, gininta a yau zai zamo mana jari, mun gaji aikin mutanen jiya. Mutanenmu da sun yi aiki fiyayye, cikin zahiri sun yi ba wai a ɓoye, batun yada ilmi Kano ta haye, tun zamanai dan uwa ka kiyaye, Kano ta yi suna wajen tafiya. Abin ba na yanzu ba ne dan uwana, da ɗaɗɗan batu ne cikin bincike na, himmar Kano ta game ko'ina, na ji bayani wajen kakanina, zango bayanin da za ku jiya. A nan a Kano an yi manyan mutane, tsayayyu wajen ilimi don ku gane, himmarsu kullum ta neman sani ne, na kowane fanni takan haka ne, har suka shirya ƙasa bai ɗaya. Tun kan a zo zamanin askiya, mutanen Kano sun riga sun iya tsarin karatun ƙwarai da biyayya, da shirya zuwa ko'ina duniya, neman sani ba su jin gajiya. Akwai jami'ar su a nan Fani Sau, ka zan bincikawa idan ka bi sau, dubbai sukan zo a doki da sau, su san ilimi du a fannan ta nisau, dutsensa kenan ka zan tambaya. Bayi na Allah su Abdalla suka, a can azawa ciki an san haka, ye shuhura ko ina babu shakka, ye wallafan littafai kan haka, an san shahara a ƙasar Arabiya. Akwai kulliyar shugaba da jaraji, mai ba da ilimi gida har da daji, da Shehu Muhammad Alsan Haji, sani in ka zo gunsu sai ka gaji, ko na fanni ka zo tambaya. Mu je mu ga Shehu Umar Kabara, a can Adakawa mutum mai basira, wajen ilimi yayo kabbara, ye makarantu gani mai dabara, cikin ɗan zamansa cikin duniya. Mu je har zuwa gun Suleimanu sarki, sun ƙoƙari shi da daba na kirki, hanya ta sosai bisa kan tafarki, himmar su ƙwazo rashin nuna raki, har suka gyara ƙasa bai ɗaya. Da malam Jibir malamin nan na Yola, Shehun Fulani mutum mai kamala, ya makaranta ya kori juhala, ya rushe duhu nan ya sa fitila, du an ga haske cikin gaskiya. A can a Madabo da malam Siyuɗi, mai ba da ilimi gabansa gadi, ya da ilimi zama ya yi daɗi. A birnin Kano ta mu an samu buɗi, ba fahari sai shirin gaskiya. Ga Shehu Malam Muhammadu Salga, wajen ilimi wanda ke ɓuɓɓuga, du jahilai sun buga sun bar shi sai dai su hango ta taga, babu irinsu a Najeriya. Shehu Gida da wazirin Kano, haskensa duhu ko ina an gano, ba wai Kano ba walau ko a Borno, iliminsa duhu ko ina an sano, mutum mai ƙana'a cikin zuciya. Da wali Suleimanu kaji tsayayye, ya bauta Allah ta hanyar fiyayye, wajen yada ilimi a nan ya tsaye, ya ƙoƙari har duhun kai ya yaye. Wali Suleimanu mai gaskiya. Mu koma wajen shugaban tafiya, bayar sarkin Kano na jiya, mutum mai mutunci da san gaskiya, da san ilimi shi a nan ya fi niyya, an san shi duhu a cikin duniya. Makarantar shari'a fa shi ya yi wota, rassanta duko ina an kafa ta, har yanzu babu irin matsayinta. A Najeriya ko ina ba irinta, ya sa Kano ta yi zaman lafiya.
me bi a gurbinsa Alhaji Ado, baya da sarkin shi ya yi gado, ƙwazonsa kirkinsa ya sa ido, wajen ilimi wanda ba har gido. Ado masoyinmu mai gaskiya, ɗan ta Alhaji ya shuka hairi, ‘ya'yansa duk sun yi ƙoƙari, sun makarantu iri da iri, sun yada ilimi cikin hamzari. Ala san mutum mai faɗar gaskiya, Malam Aminu Kano ya yi fama wajen makarantun sanin Islama, shi ne ya rene su har suka girma, har ya zaman duniya ya gama, bai ja da baya ba ko sau ɗaya. Mutanen Kano dai suna da yawa, sun ƙoƙari ya wuce lasafawa, a yau dai suna kabari can fushewa, aikin sunanan yana haskakawa, ba za a manta ba ko sau ɗaya. Ya ‘yan uwa kar masau tarihi, irin ƙoƙarin kakanninmu sahihi, sun fidda mu a duhu wallahi, sun tashi tun kan zuwan asubahi. Allah ji kansu gaba ki da aikinsu yau gashi ya zo gare mu, ko za mu daure mu har haɗa kanmu, mu yi kamar nasu domin ƙasarmu, mutuncinmu har ya zuwa martabanmu, duk za su tabbata kan gaskiya. Wannan bisharar da ta zo mana, mutanen Kano ko ina da ina, mazanmu da mata da yara ƙanana, mun samu hairi kamar damuna. Ya jama'a sai ku zo ku jiya, a ran da ka ce ga mu mun samu sa'a, magauta a ranar suke taba'a, wai ta ina za mu san jami'a, suna tafa hannu su ce kai a'a, ba za mu iya ba, suna dariya. Mun sha zuwa taimakawa garinsu, ba wai fa gori na kewo musu, karancinmu sun san shi su ma da kansu, ko yanzu in sun kira sai mu ba su, halin mu kenan cikin duniya. ‘Ya'yan Kano yanzu ya za a yi, ga dai biki wanda yanzu ake yi, lallai mu tashi mu samu abin yi, mu tsere wa duk dariyar muƙi, mu ba da abin duk da za mu iya. ‘Ya'yan uwa ‘yan Kano na kira mu, ginin jami'an nan yana hannunmu, miliyan 100 ne ake so a samu, mai tuntuni mutuno martabanmu, mu tara kuɗin nan gaba ki ɗaya, mu tara su sosai mu nuna wa kowa, a ɗauta ajiban mutanen Kanawa, don ba ruwanmu da wasa da kowa. Wannan shirin ya fi ƙarfin laɓewa, sai mu fito duga baki ɗaya, a ce dai mu tara su rana guda, kamar hadari wanda ya shida. In mun yi haka mun samu lada, mun sanya ‘ya'yanmu sun hau gada, sun ƙetare babu mai dilmiya. Wallahi tallahi in mun sake, kamar akuya ce a ɗaura a tirike, mu miƙe ƙwarai mu himmar fatake. Idan mun yi haka ma tsallake musifar juhala cikin duniya. A nan dai kanan mu akwai tajirai, du masu kishi da halin ƙwarai, babu kasala wajen su a rai, sun san irin ci gaban musarai, ba za su kyale ana shan wuya. ‘Yan kasuwa ‘yan ƙanana da manya, an san ku ba kwa laɓewa a baya, kowa cikinku akwai shi da niyya, ta san taimako babu mai ja da baya, halinku sai da yi aiwo godiya. Kun gaji tun kakaninku na farko, masu bukatar su taimako, ku zo ku fitar da mutane a tarko, ku himmata fansa ta kanmu mu ɗauko, mu tsere gidali a Najeriya. Yara da dama sukan ba da himma, sakandare in sun yi sun gama,
mukan je makota mu nan alfarma, a can jami'ar sai su ce babu dama, wai babu hanyar a ɗauko ɗaya. Muna magiya gunsu har ladabi, sukan murtike har su ce babu gurbi. Yaranmu duk haziƙin ɗalibi, dukanmu sai muka koma ga Rabbi, ya samu a hanyar da za mu iya. Allahu sarkinmu ya amsa roƙo, abinda ka binne a ƙasmin haƙo, yau babu dama a ce maka baƙo. Ya ‘yan uwa gashi mun zo da ƙoƙo, ko taimako yadda za ku iya. Shi jami'a sai mu lura mutane, shi cibiyar ilimi ne ku gane, sanin ilimi masu zurfi a nan ne. A taƙaice dai wani babban gari ne na masu sani a cikin duniya. Idan ba mutanen da kansu ya waye, du arziki a ƙasa sai ya tawaye. Abubuwa na da masu kyau sai su juye, a bar mu da kuka muna ta hawaye. Mun fada tarkon zaman duniya, a asibiti in aka ce babu namu, wa za ya dinga ganin lafiyar mu? Wajen duba masu ciki matanmu da yara ƙanana da ke nan gabanmu, wa za ya duba su ne tambaya? Wajen shari'a muka zan babu kowa, wa za mu ɗauko ya dinga kulawa? Ya ‘yan uwa kar mu dinga sakewa, gama jahili an gama shi da gawa, a juya shi duk yadda za a iya. Noman abinci idan ba sani, ta ya za a san yanayi ko da rani, da launin ƙasa da iri a gani, da karkashe ƙwari a sa magani, sai da karatun ƙwarai ku jiya. Har na tuno maganar shugaba manzo Rasul yana huɗuba, yace jama'ata na san ku duba, ku san ilimi mai yawa kun ji ba, na can lahira hannunan duniya. Ku san ilimi ko asin ‘yan uwa, Rasulu da kansa yake bayyanawa, a himmata dan kar a dinga sakewa. Rasulu ya ƙare batunsa da cewa, na dai faɗa muku kar ku tsaya, dalilin da ya faɗi sin dan ku gane, ba dan garin na da nisa bane, ba wai kawai dan misali bane. A'a asin ‘yan uwa lokacin ne suke shirya ilimin zaman duniya. A can ne a sannan akwai likita da ilimin gini har zuwa kafinta, da ilimin sana'a da za a fahimta. Shi ne Rasulu ya sa ya faɗe ta domin ku gane batun gaskiya. Da jin haka mun san batun jami'a ne, fannin sani galibi a nan ne. Babu musu ai batun gaskiya ne, babu batun shantakewa a zaune, sai mu fito du mu ɗau shirya. Idan an kira mu zo du mu amsa, mu lura ƙwarai zamani ya yi nisa, rainin da ke mana yau ya isa. Na roƙi Allah ta'ala ya sa ku amsa kiran nan da kyan zuciya. A nan ne wajen ‘yan uwa zan tsaya, sai kuma mun zo wajen godiya da murna a sannan da ban gajiya. Na roƙi Allah ta'ala ya sanya dukkanmu dai mu gama lafiya. Mai wallafa ɗan wannan naku, Mudi Sifikin ina ta kiranku, ku dubi ta'ala ku sa taimakonku, ku saurari zancen da ni ɗan uwanku da ke ta gaya muku du safiya.